farar mace alkyabar mata kuma kwalli ba hoda kina kyau da gani tauraruwar yan mata ke ce kina yi musu kwarjini suna ki jiki ne ke yawo dukan kwana da wuri kuma ban so ya sake ni ke bar shi min gini burina a tara mun zauna daɗi ko tsanani rayuwa ta zan kare ta da ke haka ne tsammani samun tamkar ki cikin 'yan mata da akwai wahala wanka kuma ga tarbiya da ita kike bulala wajen ilimin addini da na boko alhamdulillah farin ciki na ke ce ba kya sani matsala tsunar da kike mun gaskiya ce kina ba da kula farin watanni na azamto ta ce mini masha kallo na samu abar da nake kauna makiyana na yi musu gwalo na ɗauki koro na mai zaki na bar su da tsoro murna ta fili da zuciya wasan ya yi mini molo tunanin kike ziyarta ta ko filin kwallo ba komai ni na amince kanki a ce mini dolo san ki zan rayu inda shi da mun yi sabo da ni da shi kamar haƙori da dasu shi na same ki ne ta goma shi soyayyar kina da armashi kushe kike sa na hau fushi na ci a san kina faɗan guda ina yi ƙarya to a gwada na faɗa za na jaddada ke ce kaɗai za na sa gida aure zami babu gargada halin mutum da ya azamo guda a yadda nake ji in ba ke zai wahala na karko da ke ɗene ni na saba a zuci ke ce ta farko dama da dama da na buɗe zuciya a kirko domin ki kallon yadda sanki yake alheri don ko layi ba za su raba ni da ke ba inda sanki ne yau zan fara yanzu zan saka dan ba suna ki jiki na a yatsar ga ba zan iya rabo da ke ba ba a koya wa ido barci inda sabo ai ya saba so sirrin mai shi ne ni na keke min arwa ya mamaye dukkan jikina uwa ta gami ce kanwa idanuna ki kamar mashi Allah ya yi miki baiwa kalar cakulacce hubina kyakkyawa ruhina ke kika mallake kin sana da dagawa kuna mutu ba tare da ke ba sai na yi fitarwa